Zunzurutun kuɗi, Naira na gugar Naira har tiriliyan 47 da biliyan 900. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya gabatar wa zauren haɗakar majalisar dattijai da ta wakilai a matsayin kasafin kuɗin shekarar baɗi. Kuma shine kasafin kuɗin da a tarihin Najeriya ba a taɓa yin irinsa ba. Bari na faɗa muku wasu daga cikin muhimman abubuwan da kasafin ya ƙunsa. A kasafin na baɗi, Majalisar Zartarwar ta ƙasa ƙarƙashin Bola Ahmad Tinubu ta ware ɓangaren tsaro Naira tiriliyan 4 da miliyan 91. Sai kuma ayyukan raya ƙasa da aka ware musu Naira tiriliyan 4 da miliyan 600. Yanda ɓangaren ilimi zai rabauta da Naira tiriliyan 3 da biliyan 52. Sha'anin lafiya kuwa a kasafin na baɗi zai rabauta da Naira tiriliyan 2 da biliyan 48. An kuma ware fannin bunƙasa harkokin noma Naira biliyan 826 da miliyan 500. Da hakan ke nuni da fannin ya samu ƙarin kusan kaso 100 daga abin da aka ware ɓangaren na Naira biliyan 362 da miliyan 940 a kasafin bara. An kuma ware Naira biliyan 15 da miliyan 90 domin sauya tayoyin motoci masu silke da sauran manyan motocin alfarma da kuma na ayyukan yau da kullum na fadar shugaban ƙasa, haɗi da gina ofisoshin masu taimakawa na musamman da ma ofisoshin masu baiwa shugaban ƙasa shawara. Bugu da ƙari, a shekarar ta baɗi, kasafin ya nuna yadda aka ware wa shugaban ƙasa da mataimakinsa zunzurutun kuɗi Naira biliyan 9 da miliyan 360 wajen tafiye-tafiye na cikin gida da na kasashen waje, haɗi da kwalam da makwalashe. Za kuma yi amfani da Naira tiriliyan 16 da biliyan 330 domin rage basussukan da ake bin ƙasar. Da hakan ke nuna kasan da aka ware a kasafin na baɗi domin rage basussukan da ake bin ƙasar ya fi abin da aka ware wa sha'anin tsaro, ayyukan raya ƙasa, ilimi da kuma kiwon lafiya. Tuni dai Majalisar Dattijai da ta wakilai suka yi karatu na farko kan kasafin a ranar Alhamis, ƙasa da awanni 24 bayan da shugaba Tinubu ya gabatar musu da shi. Har ma majalisun suka amince kasafin ya wuce zuwa karatu na biyu. Menene ra'ayinku kan kasafin na baɗi? Muna dakon ra'ayoyinku.